ga kiɗan maza jiran maza dutsen fashin tama din shi maganin ruma akushi mai fashe duma jirgi kafi kinkima dage sai da lallama dangwar zakorama tauraro adon sama sanyi mai sa a yi zuma kai ne giyar rama tukar ka ta kan jima adam mu gudan zuma shi ya kafi da kuma sarki kafi tumuma gona ta alkama jigo na al'umma baya jijjige kuma zaki baka handama kusa da guduma kaka da tsoron takadama kama gogarma in garma don garama don sana da kama mai tari na hikima tsoro ita kama kogi za mu kandama ruwan kashe rigima sarki mai raya fadama da gwarzaki cima bako ne da sallama na zo ba da gunzama baitocin ka na biyo adamu gwarzo mai girma profesa jirgi mai shaci dodon gwarzo profesa na profeso shi Adamu Abubakar dan baiwa karatsa duniya kai nisa mai ma'un Allah yake mako jirgi mashaji dodon gwarzo profesa na profesoshi adamu abubakar dan baiwa karatsa duniya kai nisa mai ma'un Allah yake ma komai jirgi mai shaci dodon gwarzo profesa na profeso shi Adamu Abubakar dan baiwa karatsa duniya kai nisa mai ma'un Allah yake mako sunan ubangiji na sarki shi na fi so na sanya farko me yau da gobe mai jiya mai kullum rabana da ɗanin farko na zo ka tallafa min Allah in yi da baitukan da na ɗauko sannan kamar tsari in gagari mai sanya ganni karna sako in ban da kai buwayen sarki ni nura ba da tsoron komai jirgi mai shaci dodon gwarzo profesa na profeso shi Adamu Abubakar dan baiwa karatsa duniya kai nisa mai ma'un Allah yake mako salatin ka mai yawa Allah ka da dagunsa wanda ya wuce kowa gata da duniya da kiyama me sansa ya haye rantsaiwa Muhammadun Rasulullah ya habibun ka ne tudun dafa Allah ka sa dukan Ali da sahabbansa ba su dai komawa megin su ko cikin kabari na yi sai ya yi kwanciya da kuna mai jirgi mai shaci dodon gwarzo profesa na profeso shi Adamu Abubakar dan baiwa karatsa duniya kai nisa mai ma'un Allah yake mako zan fara baitukan dan gwarzo profesa na profesoshi Adamu Abubakar ne wanda yake babu dukkanin amsoshi mun zo da tambayar kalmomi
gayya